A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. In cigaba da kawo muku sharhi na hira da youth leaders na kananan hukumomi. A yanzu muna garin Jamaare, inda zamu hira da youth leader na karamar hukumar Jamaare, wato Adamu Yaya Lagarkuwa. Mallam Adamu, barka da zuwa. Assalamu alaikum. Sannu sannu. Mallam Adamu, thank you youth leader. Yau mun dan zo da tambayoyi akan matasa. Alhamdulillah. Ka yi gwagwarmaya tun kana matashi, gashi har matsayin da Allah ya kawo ka. Ina gaskiya. So ga zabe ya tun karo 2023, abubuwa da yawa suna faruwa, kowa yana taka rawarsa. Ina gaskiya. So shi yasa ya dace mu ji daga bakinka, wacce rawa kake ganin matasan Jamaar local government, kuma matasa ma gabaki ɗaya dace su taka a wannan zabe da zai zo shi. Jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda ya magana, sunana Adamu Yaya Lagarkuwa. A kullum na farko aka tashi yin siyasa sai ga ana yi matasa matasa ake ta nema. To shin matasan da aka nemo su wane ne ake suke so su? Wasu sukan zo musu da wasu irin ɗabi'u wanda ba na daidai ba, wasu kuma zo musu da ɗabi'u na kyau da na tunanin gaba. To har ga Allah, ita siyasa takan zo kashi biyu ko uku akan matashi wanne ya kamata ya ɗauke ta. Na ɗaya, idan Allah ya baka ilimi ko kuma ka samu dama na karatun boko, to ya kamata ka tsaya ka yi siyasa a matsayinka na matashi, don ka ga wannan karatun da ka yi kai ma ka ba da gudunmawa a ciki ya maka amfani. Idan Allah bai baka damar yi ba, an kana da wata basira ko na koyar da sana'a ko na wani fannin noma ko na abu, to shi ma ka yi ƙoƙari ka ba da gudunmawar ka iya daidai da basiran da Allah ya baka. Abin da yake so in faɗa shi ne, na farko ina so matashi, tunda shi ne ake tunanin yake da fice, Allah ne ya sanya wasan gobe. To ina so in fara ba da shawara guda ɗaya game da matashi. Yau matashi ya kamata a ce idan zai siyasa, na farko ta kuwa sa a zuciyarsa zai yi ta don community da society, kada ya yi ta wajen gashin kansa. Ya yi ƙoƙari ya yi siyasa da zai ba da yunƙuri ko kuma ya kawo wani abu da community za su ci gaba, ko local government ɗinsa ko wani ward ko wani abu ta fannin ilimi, kiwo, noma da sauransu. Amma kar mu je mu raja a kan bangar siyasa na farko kenan. Na biyu, idan ka ce wai yau kai ne za ka yi siyasa don wani abun kanka, za ta biya maka buƙatanka, amma ta nan za ta zo ma a neme ka a rasa, ta tafi ta barka. Lokacin da za a yi amfani da kai ɗin tsawon shekarun sun wuce da za a nemo ka wannan sai ce, sai dai a nemi wani fa, kuma ka ɓata rekod ɗinka na baya. To ya kamata matasa su gane, su ringa tunanin kanta me zan yi lokacin da nake da ƙarfina na matashi, kuma na bar matashi ne gaba me zai haifar mun, ci gaba ko kuma ci baya. Normally za a ga yanzu wanda suke bangar siyasa, wallahi kashi 70 za a gansu yanzu a wani tausayi. Amma lokacin da suke yinta suna cikin nutsuwa, abin sha'awa, duk abin da ransu yake so, shugabanni sukan biya musu bukata kuma sukan yi. Amma fa daga zarar sun gama su da su a wani lokacin sun aje shi. Haka ne. To yanzu wannan ci gaba kake ga da gwamnatance ko siyasance ya fito ta fannin wanda ya dace matasa aka ware shi? Wata abin da ya kamata ko kuma inda dama gwamnati ta ringa yi, ko kuma shi zaɓaɓɓe da Allah ba shi, ko kuma me niyyar yin takara, ko kuma wanne ci zaɓe ya wanne ci zaɓen fidda gwamnati ke ƙoƙarin ya zaɓi general election, ya kamata duka a sa ƙudurin kan cewa na shigo siyasa ne don na yara ma matasa. Tunda in ka duba kashi 70 ɗin a matasan, duk yawanci an amfani da su ne wajen bangar siyasa, wanda suke ƙoƙarin kawo community ɗin kaɗan ne. To ya kamata su su a yi a ringa sa wannan abu a zuciya, in ka sa Allah zai taimake ka, kuma Allah dan kai mutane ɗaya biyu, Allah da shi ma za su zo su taimaki wani daga baya. Kuma su shugabanni da gwamnati ta yi ƙoƙarin wayarwa da matashi kanta kanta ya shiga yin siyasa don community ko kuma don ya amfana, ko ba don bangar siyasa ko kuma me za a ba shi wannan kuma. Haka ne. To kaga kenan shigar siyasar matasa tana da amfani sosai. Ma kuma sosai. Ma to yaya za ka gani, ta yaya za ka kan ayyace amfaninta ga matasa?
kamar ita amfanin shigo wata a waran madazan su ya me amfanin su shigo saboda kaji ai suna da amfani me amfanin shigo wata su bayan tunda ba a so su banga watan babban amfanin ta kaga na dai zai rage aikin fansa kuma zaka samu yin abun yi ko ba haka wani lokacin Allah ubangiji ya sa ka shigo ta mai wanka ba da gudunmawa in baka aikin gwamnati mai wa dauke ka aikin gwamnati in sana'a ka iya mai wa sanadin siyasar a ƙara koya maka sana'a ko kuma a tallafa maka da kayan sana'ar ka da kake yau idan tuki kake za a iya ƙara inganta maka amma ayi modernizing din tukin yanda kake na da locality ya koma kamar na birni na nuna kanci a kai ma kai siyasa kuma ka amfane ta yau noma kake kamar kana noma da magirbi za a iya siyasa ta iya maka wani abu da ta kawo maka wani fishi ko haka ba kai dan ka sayar da kanka in aikin gwamnati kake ko kuma karatu kai to siyasa ta iya nema maka wani abu wani lokaci ma daga an ce a siyasa daga shugabannin ma sai ake ce musu kawo mai qualification kaza haka to idan matasa nan ma suka daure akai wannan karatu a wannan setting to in Allah kana kana zo nan ka ba da gudunmawa a cikin siyasar za ka in Allah ya da sala sai ga Allah san ka samu wannan to Allah ya taimake mu wata shawara daga ƙarshe zaka ba matasan da wanda ko shigo ba amma masu sha'awar shigowa sun shigo yanda su tafiyar da siyasar su wata shawara da zan bayar a gaskiya siyasa yanzu abun yi ce idan kana cewa siyasa wai ba gaskiya ko kuma bacacciya ce duk inda kaga siyasa mutum shi yake gyara kayan sai ba ta kansa kuma kaga damar shiga mai kyau ka shiga mara kyau amma an ka shigo da niyya mai kyau to zaka in Allah da Allah zai taimake ka abinda yake so mutane su shigo da zuciya daya ko ba gane ba saboda ita siyasa ba abinda ba ta kawo za ta iya nema maka karatun in baka da damari za ta iya nema maka sana'ar in baka da damari to kaga kana zo na ka tafi baka da aiki sai aikin banza kuma yanzu lokacin yin ta ne ana mukan samu bambancin da ya ce mulkin soja ne zaka mutane da yawa da kyamun siyasar ma suke kuma da akan yi siyasar ma ba mai kyau ba amma yanzu malaman addinai ɗan siyasa masu mutunci masu imani masu son yin siyasa don community ko kuma don taimako da masu idan kansu duk yanzu sun shiga cikinta to kaga a kullum ne ma ke a samu gyara duk yanda za a samu masu gyara biyu za su karbi mai bata guda ɗaya so da haka matasa su yi kokari su haɓa su shigo cikin siyasa dan ba abin da siyasa ba ta yi insha Allah Allah ya taimake mu Allah ya taimake na shi kalar tsaro hira kenan da muka yi da youth leader na jama'ar local government daga nan garin Jamaare mun gode.